lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun labarai da kuma bidiyo akan abin da ya faru jiya a Maraban Jos sanadiyyar ruwan da aka yi jiya. Gaskiya masu mashina kuna da kuskure da masu motoci ma. Duk da cewa ruwa tsaya amma idan kuka ga kalan wajen nan bai kamata a ce kuna wucewa ba. Duk da dai an san idan ƙaran kwana ya zo dole sai mutum ya tafi. Amma idan kuka kalli bidiyon nan za ku san cewa akwai ganganci da kasada a cikin wannan lamarin. Dan Allah yan uwa ku share bidiyon nan domin mutane su amfana domin kuma mutane su gargaɗu. A jiya an rasa rayuka guda biyu sanadiyyar ruwan da aka yi jiya kuma har da gangancin mai mashin ɗin. Ruwa ya taru a gada yana wucewa da ƙarfi with strong force. Kun san ruwa yana da ƙarfin da ke jan mutum. Amma mai mashin ɗin ya kasada ya wuce ta wajen. Inda ruwa ya ja su ba a gansu ba kuma har yanzu. Dan Allah idan duk inda kuka ji labarin an ga wani gawa ko gawawwaki ku bincika a Maraban Jos. Daga Maraban Jos ne wannan ya tafi da su. Ga bidiyon nan ku kalli yadda ya kasance.